kakka ji komai wallahi. Irin wannan wahala mai lo. Wani irin wahala? Sai kashe mun kuɗi kike ci. Kin nan ta can. Tana cin amana ki to mutum kin nan ta can. Gobe ma in halin ki ne ki dinga jin wajen sauran ki kin ganta nan. Ko ta ci amana ki ko ta ci amana ki ga tana da shi. Munafika, algunguma, maciya amana. Ina zaune na kawo ki wurin saurayina sai gashi kin dawo daga baya kin zagayo kin ce kina son shi. To sai aka yaya don kina kawata? Abin da nake so zan bari ne? Ki kai mata bugu. Ba duka. Kai kuma munafiki na ce ba na son ka shine ka zo ka haɗa wannan tashin hankalin ko? Saboda shi ba kya son shi shine nawa ne kika gani kika ce. Warai da gaske kuma in gaya miki irin wa'annan samarin ai ba a wasa da su ba su suke kashe kuɗi ba kashe musu ake yi. To ni ina takama a matsayina na ƴa mace ban namiji ba wani ɗa namiji da zan iya kashe mai kuɗi sai dai shi ya kashe min na fi ƙarfin nan. Ai ko zaki ta zama a baya in dai wannan zamanin ake ciki. Kai kuma munafiki ana magana kayi shiru. Relax. Kin san me muna dan shirya abubuwan bikin mu ne. Relax please. Kamanya yaya ba wani abun biki da muke shiryawa ba wani kawai muna shirya soyayyen mu ne. Ba wani maganan biki. Kamanya yaya kana jin tsoron ta ne? Tsoron ta kake ji tsoron Allah. Ke zan ce ki ji tsoron Allah. Ki ji tsoron Allah. Wai tsaya da kike ma wannan maganganun yanzu. Menene yanzu in da gani gaki yanzu ka zaba a ciki wa ka je na wani jin kunya ba wani abun kunya bane. To sai ka zaba. Ka zabi wahala ko jin daɗi. Ni nike kashe maka nan kake kashewa wa kake so. Mutuwar zuciya dai. Wani wahala ko mutuwar zuciya. Ai kashe mai zuciya zaki. Ana magana kayi shiru. Tsakani da Allah ya hakuri. Hajiya ba abin da bata mu. Hatta sutura ta da nake sa Hajiya ke siya mu. Waya ta komai everything Hajiya ke siya mu. Da Allah ke hakuri ni Hajiya nake so. To kin ji. Saboda haka sai a ƙara gaba. Ni ya zaba. Kai kuma munafiki haka zaka ƙare. Ga ki gashi nan. In dai namiji ne ke ma yanda ya banni haka zai ga wata ya baki. Ina ai ni ba a bari na sai dai in bari. Munafiki